kuna lafiya ko? A lafiya lau. Kowa lafiya ko? Sannu da zuwa fa. Ya sannu. Masha Ya Allah. sannu. Allah wani taimako nake nema bayan Allah. Ni matafiyi ne daga nesa. Na zo bako ne ni. Shine nake neman masauki haka. In kwana biyu. Yawwa kafin in nemi abin da zan yi. Ni bako ne na zo daga nesa. To alhamdulillah. Ai an ce bakonka annabinka ko ba haka ba? Kuma bakuwar hama ne. To saboda haka ka kwantar da hankalinka. Ka yi kamar a gidanku kake. In dai dan wannan ne masauki karka damu. Daga nan shine ra'ayi. shine abin nan din ma. Ai bakonka annabinka. Ko ba haka ba? Ka zauna daga nan har lokacin da zaka tafi da ci da shanka. Duk yana karkashin mu. Masha Allah. Ba damuwa. Yawwa kai wani je ka samu shiga gida nan ka dauko mai fiya wata. To shi ke. Yawwa je ka samu mai shi fiya wata. To Ya zo ya dan Yana na cikin shawa fridge ko? kafin shi kenan. akwai abinci nan da ake girkawa kafin Allah ya sa abin nan. Alhamdulillah. Ai in dai masauki ne in dai masauki ne ba abin nan. Allah ya saka da Yawwa bare kawo mashi ruwan nan ya dan taba kafin abin nan. A karka damu wannan. Ai yi wa kai. Salamu alaikum. Yawwa ka kawo mashi ko? Yawwa ga ruwa. To gashi nan masha Allah. Masha Allah gashi nan ka. What? Right? Hey! Malam yanzu kai da ka canye fiye watan nan duka. To magana abinci fa. Kana iya cin adadin menene? gaskiya abinci ina ci kamar kwano bakwai. What? Kwano bakwai mai gida. Ina cin kamar kwano bakwai. Dama ai kai sufan wanda zai ci kwano bakwai. To yanzu Malam Tukur kai kace zaka sauki bakon. What? Da mani a misali akwai aikin da zan yi na zo ne dan takar ha. What? Amma yanzu ka Da gida na gode ba.